ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Sannan ki bani nima ki gona dan ke ce ta daya cikin yan mata ba na biyan ka gona dan kai ne na daya kai masarata zane ne ki duka abin da ya cancanta ki zam yar gata zane maka duka abin da ya cancanta ka zam dan gata sabar da ranar da zan zama to ango ke ko amarya akwai murna ranar da za ka zama ango ni ko amarya ko zama ki sha ta soyayya sannan ki bani nima ko zama ka sha ta soyayya sannan kishin arewa ne Allah ubangiji kawo mana zauwa na lafiya ni ma dan arewa ne mai kishin arewa ne Allah ubangiji kawo mana zauwa na lafiya mu yan arewa ne masu kishin arewa ne Allah ubangiji kawo mana zauwa na lafiya yar mataye Fatima dan tsaya na gaya miki ke ce a zuciya ke ce a bar tunani dawa dare da safiya farin ciki nake tarkona ya kama kurciya tunda na baki zuciya komai na wana ki ne Neko Productions.